yarda ta da murna na ga iyayenki su dai miki san ga girma. Khadija ta hafi birthday muke kin ji yarda ta da murna na ga iyayenki su dai miki san ga girma. Da farko za na sa Allah wanda shi ya ban dama da yau waken Habiba da Khadija ta gata zan soma. Kar da kusa ni in kasa idan na shigo ku zo kuma. Yaye kun Khadija to yar gata ce gurin umma da murna na ga kuna yi Khadija ma bata zo ba. Daga Allah shi yake bayarwa har ayo murna. Na ba ku Khadija ga ta kyakkyawa kuma mai kyawun suna. Sai ku gode ma Allah da Rasul Muhammad da manzona. Naga sunan nima yayi daidai yayi na kira ta ummina. Kyautar Allah ce shi ya ba ku na san ba za ku watsar ba. Khadija ta shigo duniya to sabinti ran Thursday. Yayanta suka yi mata suna babba shi ma ran Thursday. Ma'ana Khadija to mai farar aniya kyautar ki sun gode. Akan haka ne suke murna ma gashi suna ta yin birthday. Abinda zai taba masu ke tabbas ba za su kyale ba. Na ga fuskar ta kamar akwai murna. Iyayenta suna kallanta suna ta faɗin ta zo gona. Ga ta kyakkyawa fara ce na ga tana ta kashin idanuna. Khadija ta yi kama da iyayenta na san akwai ƙauna. Biyayya ce za ta yi maku na san biyayya ko ba za ta yi ba. Na ga iyayenki a bayanki suna tafi suna daga hannu murnar din akan sanki. Ga dangi sun zo su wasan taro duk a dominki. Akan haka ne yasa ka nace tabbas babu tamkarki. Saboda irin kaunar da suke miki na san ba za su kyale ba. Bajintar ta kwakanta kunnuna. Hajiya Fatima Katsina huntuwa Allah bar kauna. Alhaji Haruna Kano dan koki Allah bar kauna. Da zuwan fasdan Khadija duk da mahafatan kuna jina. Hanan zan je in dan huta ba dan ne ba ina so ba. Daga Isa ƙarshe 081 28 87 73 71.